Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawatech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu nuna muku a hanyar da ake samun kyautar 1 gig na wato ainihin MTN wanda suna yin kamar bonus za a ce ta hanyar wato wani application ɗinsu. Ake samun kyautar wannan 1 gig data na MTN. So yanzu kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za ku yi ku samu wannan wato kyautar ta 1 gig da kamfanin MTN suke bayarwa. Da farko dai za ka shiga Play Store. In ka shiga Play Store sai ka rubuta My MTN NG sai ka yi searching. Zai kawo ka gashi nan, wannan shine application din. Ga wanda suke da shi kuma za su iya updating kawai sai su je direct. In kuma baka da shi sai ka je Play Store ka sa My MTN NG, sun yi updating ɗinsa ne, to sai ka yi clicking akan open. To da yake mu already muna da shi, to kawai za mu yi open ne. To zarar mun buɗe zai yi loading kamar yadda kuke gani. Idan ya yi loading sai ya kawo mu nan gurin. So idan ya kawo mu nan gurin sai mu danna akan Let's Get Started sai mu yi clicking. So zai kawo mu nan gurin gashi nan, sign is with Apple, sign is with Google, sign is with Facebook. To sai ka je kai tsaye can ƙasa inda aka sa continue with phone number sai ka yi clicking a nan. Zai kawo ka nan sai ka rubuta number wayarka. So bayan ka gama rubuta number wayarka kamar da kuke gani, lambar wayarka ta MTN kenan, za ka rubuta a nan gashi nan mun rubuta number wayarmu. To sai ka yi clicking akan continue kamar da kuke gani. In ka yi clicking akan continue so zai yi dan loading, sai kawo ka nan za su tura maka wato ainihin OTP code ta message gashi nan, kai kuma sai ka shiga sai ka kwafo wannan OTP code din. So kamar da kuke gani gashi nan OTP code 245719. to shine 245719 sai ka zo ka sa anan 245719. so kana dannawa in ka sa OTP code din zai ƙara loading, zai kawo ka nan time and conditions. To sai ka yi scroll down sai ka danna akan I agree, sai ka clicking kamar haka, zai nuna maka sunanka da kai register da sauransu. Sai ka danna akan continue. Zai ce maka ka saka wato ainihin email address ɗinka a nan gurin, wanda in ka ga dama za ka iya saka email address, in kuma baka dama ba za ka iya saka I will do it later ba continue ba, sai ka sa I will do it later. Zai kawo ka nan zai ce maka waye da sauran, allow MTN to access this device location, sai ka sa allow. So zai kawo ka nan gurin sai ka dinga next, ka danna next, ka danna next, ka danna next, ka danna next, kai ta har ya kawo ka finish. So idan ya kawo ka nan gurin, daga nan gurin ga wani guri nan an sa yellow center, sai kai clicking a nan gurin, sai kai clicking kamar da kuke gani. In kai clicking zai dan yi loading ne. In yayi loading to zai buɗe maka wani sabon shafi kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani gashi nan yellow center, surprise a loved one with a free gift courtesy MTN. Ma'ana wannan suna kyautar wato ainihin gift ne na wannan shi 1 gig data din. So gashi nan suna irin ka ba wanda masoyanka ko dai wanda kake so irin mamaki da kyautar ita wannan data ta MTN wacce suke bayarwa, wanda gashi nan in partnership with, wanda kamar an yaɗin gwiwa ne da kamfanin Coca-Cola, da kamfanin Golden Penny, da kuma kamfanin Magista, da kuma kamfanin Tecno. Kamar sun yaɗin gwiwa da su ne suke raba ita wannan wato ainihin 1 gig data kenan. So yanzu a nan gurin direct sai ka saka a number wayar wanda za ka saka. In ka saka number sa za a tura mai wannan kyautar ta 1 gig data. Sannan kuma ba wai number ka za ka saka wacce kake amfani da ita ba, a'a wanda za a tura masu, ma'ana idan kana da kamar layi biyu ne MTN, to sai ka saka number da baka sa ta ba lokacin da za ka buɗe shi wannan application ɗin. To shine za ka sa lambar wanda za a tura wannan 1 gig ɗin, sai ka zo ka saka number. To kamar da kuke gani mu gashi mun saka wannan number. Sannan kuma shi wannan gift ɗin da suke bayarwa ana farawa ne daga karfe 12 zuwa karfe 5 na yamma. Sannan kuma ina jin bai fi saura kwana 4 a rufe ba.
kamar za su rufe on 25, ina tunanin on 25 this month za a rufe wannan gift ɗin da ake bayarwa. So shine da yanzu in ka saka number sai ka sa send gift, sai ka tsaya zai yi loading, to zai nuna maka idan yayi a nan gurin. Yanzu gashi nan mun saka number a sama kuma mun yi send gift. Sannan kuma ina ƙara faɗa yana yi ne daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma, shi wannan a gift ɗin kenan. In ka shiga ba a wannan lokutan ba, so ba zai yi ba, ko ka shiga sai wannan time ɗin sannan yake yi shi wannan gift ɗin da ake bayarwa na data na MTN, wanda na nuna muku bayanin cewa an yi partnership ne da kamfanin Coca-Cola da na Golden Penny da na Tecno da kuma na Maggi Star. Ma'ana an yi haɗin gwiwa kenan wajen raba wannan a gift ɗin da suke bayarwa kyauta. Sannan kuma to kun gani yanzu Yellow just gifted free 1 GB data ko ta MTN. Wannan layin da muka saka, ko kuma in ce wannan lambar da muka saka, an ba ta kyautar wannan 1 GB data ɗin, kamar da kuke gani gashi nan sun gaya mana. To wannan dai shine. Sannan kuma ina daɗa maimaitawa, yana yi ne daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sannan kuma za a rufe wannan gift ɗin da ake bayarwa on 25 this month. Ina tunanin an fara on 17 this month ne, so in ban manta ba an fara 17 ga wannan watan, shekara ta 2005 ga wannan watan. So wannan dai shine yadda ake wato ainihin samun wannan gift ɗin. So yanzu ba za mu je kai tsaye, sai mu nuna muku message ɗin wannan gift ɗin da muka samu, don mu muku proving cewa lalle ana bayarwa. Ya kamata mutane su yi amfani da wannan dama domin su wato ainihin tura wa 'yan uwa da abokan arziki wannan gift na shi wannan 1 gig data da kamfanin MTN suke bayarwa. Yana da kyau mutum ya je ya wato ainihin mori wannan wato 1 gig da kamfanin MTN. Message sai mu nuna muku message da suka mana na cewa sun ba mu wannan 1 gig data a free kenan. So yanzu kun ga sai mu je message kamar da kuke gani. So da mun je message gashi nan, kun gani gashi nan Yellow you just gifted wannan number da muka sa with 1 gig weekly. Kun gani gashi nan, congratulations, you have just been gifted free 1 gigabyte weekly. Gashi nan ga number da muka sa nan. To wannan shine yadda ake yi a samu ita wannan 1 gig ta wato ainihin MTN da wanda ake amfani da shi wannan MTN app yanzu. Wannan